To fa hankalin ƙasar Faransa yana ci gaba da tashi, domin ko a yau shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chani ya gana da jakadun ƙasar China da kuma na ƙasar Qatar. Waɗannan ƙasashe guda biyu sun rattaba hannu da ƙasar Nijar kan harkokin ci gaba ta fannoni daban-daban da suka haɗa da haɓaka kasuwanci da masana'antu da kuma al'adu. Wannan tattaunawa da kuma rattaba hannu da aka yi, ana sa rai wannan wata muhimmiyar dama ce da za ta bai wa ƙasar Nijar ta tallata hajarta mai tsananin amfani ga ƙasashen duniya. Kowa dai ya san wannan haja ta jamhuriyar Nijar wacce take da tsananin amfani a wannan lokacin ba komai ba ce illa uranium. Uranium ɗin da ƙasar Faransa take yi wa wawaso take kwasar shi a banza a Nijar. Yanzu Nijar za ta fara amfana saboda za ta rinƙa fitar da hajarta ƙasashen duniya ta hanyar Qatar da kuma ƙasar China. Kamar yadda kuke gani, wannan hoton da kuke gani an yi zaman ne yau ɗin nan, yau Litinin 4 ga watan 11 shekarar 2023 a fadar shugaban ƙasa. Kuma an gama rattaba hannu, kowace ƙasa ta saka hannu cewar za ta ba ma Nijar dama ta tallata hajarta kuma za ta saida mata ta kawo mata kuɗinta. So insha Allahu nan da wasu 'yan shekaru Nijar za ta canza, domin uranium ɗin da aka ta kwasan shi a banza a Nijar yanzu ya zama abin da za a nema ma sai Nijar ta ga dama ta siyar, sai ƙasar da Nijar ta yadda da ita za ta saida ma uranium ɗinta. Wannan abu ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga dukkanin wani ɗan Nijar da ma duk ɗan gwagwarmayar Afirka. Duk wanda idan ya ga wata ƙasa a Afirka ta ci gaba zai ji daɗi, to tabbas dole ya yi farin ciki da faruwar wannan abu a Nijar. Mu 'yan gwagwarmaya masu son ganin ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu ba tare da Turawa ba, mun yi farin ciki sosai da faruwar wannan al'amari, domin wannan abu ne da zai nuna ma Faransa cewar idan ta san wata ba ta san wata ba. Kuma idan 'yan Nijar sun ci gaba da haƙuri, in Allah ya yarda duk wani abu da kuke ganin yana faruwa, ya faru ne da dalili, domin duk wani abu na arziki idan zai same ka sai Allah ya jarabta ka. To wannan jarabtawar da Allah ya yi wa 'yan Nijar alamu yana nuna sun ci ta kuma za su ga alkhairan da suke a cikinta. Mu dai fatanmu a nan Ubangiji Allah ya kawo arziki a Afirka, Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, Ubangiji Allah ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasashenmu, Ubangiji Allah ya sa samarinmu su zauna a gida su ci arzikin ƙasarsu, su yi alfahari da ƙasarsu, ba wai suna ji suna gani su bar ƙasarsu su tafi wata ƙasar da take cin arzikinsu kuma take musu gori ba. Insha Allahu ƙasashenmu za su canza, za a san su a faɗin duniya, Allah zai kawo mana shugabanni na gari. Matsalar tsaro da ta addabe mu a arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ka ga wahalar da muke sha mu 'yan arewacin Najeriya. Ya Allah ka kawo mana shugabannin da za su daina siyasantar da rayukanmu, su daina siyasantar da rayukan iyayenmu, su daina siyasantar da rayukan 'yan uwanmu da ƙannenmu. Wannan abin yana mini ciwo. Kowa ya san cewar Boko Haram siyasa ce, za a iya kawo ƙarshenta cikin awanni 24. Kowa ya san waɗannan masu garkuwa da mutanen daji sun san siyasa ce. Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abu. 'Yan Nijar muna taya ku murna wallahi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa kowanne daga cikinku ya amfana da arzikin ƙasarsa. Fatan alkhairi.